waye babanka? Da Allah ka haƙuri. Saboda irin ku da zalika mai duka. Kai, wai wannan kama abbati dan comedy. Allah ne abbati dan comedy kace comedy ake la ilaha illa. Wai ina kyamarar da waye din da ake ina kyamarar wai. Ina su waye din da ake wannan din. Ina director. Kai ware awa kai cacacen ina ne wai da makarka. Dan comedy ne fa. Dan comedy ne. Dan comedy. Ba so da bane? Mana. Ka san ko san gidansu? Ba so da bane.